to memeland sun buɗe gurin connecting exchanger, to kowa sai gani gurin da aka sa offin sai ka taba shaka. Yawwa, yanzu ƙarshen da za a ƙare mining suka ce mining end on 11 November. Watan da za mu shiga in kai kwana 11 za a ƙara da mining. Nan na sama connecting wallet, telegram ne ina ne ban sani ba. Na ƙasa shine exchanger, sai ka zaɓa exchanger ga sunan a misali choice exchanger, Bitget, Bybit, ina ne, Binance ne, duk inda kake so sai ka tura kayanka. Yawwa, ga exchanger na rubutu. To ni yanzu a misali zan yi using Bybit. Yawwa, to Bybit, yawwa Bybit, yawwa. To yanzu gashi nan kun ga na danna confirm Bybit nake bukata. To yanzu lokaci yana yi kawai connecting ɗina zai hau. Lokaci yana yi. Yanzu sun buɗe ne kawai, in short ne muku misali. Ko na danna gurin ko wannan ɗinnan sai ku danna nan gurin. Gashi nan go to exchanger. To kun gani da yanda ne, yawwa Bybit ne da nan. Yawwa abinda za ku kenan, kuna wannan lokaci yayi kawai sai ka taɓa kan coins ɗinka withdrawal da sauransu. Yanzu ba su buɗe gurin withdrawal ba, tura sai ka sa address ɗinka. Yawwa, to abinda nake wannan dai gashi nan dai a takaice memeland.